ja'alna li walihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. An samu a kashe shi, an samu a yafe mar, an samu a karbi diya. Yanzu kama wannan da ita yawo na wannan wanda aka yi Abuja din nan na Maryam Sanda, kaga kes din ma kamata yayi ma ba yanzu za a yi shi ba, kamata ya ta ci gaba da zama a kurkuku har sai wannan yar tasu ta girma, domin in yafewa za a yi duk duniya ba wanda ya yafe mata sai wannan yarinyar, da babanta da babansa su uku kadai suke da gadon jini, duk wani yan uwansa da ake hira da su duk magana banza ce, ba su da gado tunda uba yana nan da rai, da uba da uwa da wannan yar su kadai ne a duniya suke da iko su ce a kashe Maryam in a musulunci ne. So dan an tashi kuma raba diyan ma ai shida za a raba abin, yatta tana da rabi, uwa tana da 1/6, uba yana da ragowa shine 2. Inda mutuwaye ya bar gado ya bar yarsa da uwarsa da ubansa to za a raba dukiyar 6. Ya mai Allah ya ce tana da shi alkur'ani, tana da nisfi. Uwa idan akwai ɗa nawa take da shi? Sudusi. Uba kuma yana da ma baƙiya. Da haka sai a raba 6, da haka yanzu 50% na jinin wannan da ya mutu yana hannun yarsa. 1/6 na jinin yana hannun babar wanda aka kashe. 2/6 na jinin yana hannun uba. To abinda malamai suka ce a musulunci idan aka kashe mutum yana da ɗa biyu, ɗaya ya balaga ɗaya bai balaga ba, to sai a ci gaba da ɗaure wancan har sai wannan ya balaga ya kai lokacin da zai nemi haƙƙinsa. Kuma in wani ya fe masa bai yi ba, sai ya girma ya yi hankali, sai ta girma ta kai shekara 18 ko 15, sannan a tambaye ta ce babanki ta kashe babanki. Babanki ya ce babansa ya ce bai yafe ba, don haka akwai 1/2/6 na kisa. Uwarsa ta ce bata yafe ba, akwai 1/6 na kisa, akwai kuma rabi yanzu 50% na za a kashe baban nan taki yana hannunki. Kuna ganin kisan kai a musulunci fa ba abin wasa bane. Hakan mutane ha wani murna suke za a kashe wani, to ai musulunci ba wasa bane. Su kansu da na musuluncin suke kafin a yi kisan za a samu matsala, kafin a kashe wanda ya kisan ma za a samu matsala. Musulunci ba abin wasa bane, ba addinin da ya kai shi tausayi, haka kawai zai zo ya kashe mutum ba. Kisan akai, gangancin akai, amma ya ce yana da kofa 3, waliyai su zo su tattauna. Saboda haka kaga wani wansa wani kaninsa to in gado za a bashi. Walihi Allah ya ce faqad ja'alna li walihi sultanan, waliyil maqtul kuma ana nufin mai karban gado, mai cin gado. Duk wanda ba shi da gado ya fita, ba ma zai magana ba ma za a neme shi ba. Da haka yanzu masu haƙƙi akan kisa in a musulunci ne wannan ba mu san yadda za a yi ba, amma a musulunci yanzu ba za a zartar da kisan nan ba sai mutum 3 sun sa hannu, da ‘yarsu da babarsa da babansa suna sa hannu a rataye ta, amma a musulunci. In ba sa hannu ba sai uwa ta ce to ni yanzu ya za a mun asara biyu, uwata ta kashe ubana kuma ni in sa hannu a kashe uwata, to me ya rage mun kuma a duniya? Da haka na yafe mata. Shikenan sai a ce to ke uwa da uba ɗin ku ba ku yafe ba, to yanzu diya za a yi dole, saboda haka ku yanzu za a ba ku taku diyar, ita kuma ta yafa nata, saboda haka ba za a kashe ta ba. Kun je da ta wani ya ce to ana irin wannan sai a ta kashe mutane. Da tun farko na musulunci ake ba za ma a kisan ba, saboda tarbiyyar ma ba irin ta musulunci ake ba. Ga duba mata yadda za a yi aure a zo a ta fatsara, a ta badala, a ta kaɗa-kaɗa, a ta raye-raye, uwa ta yi rawa, kaka ta yi rawa, miji ya rawa, kowa ya rawa, yara su yi rawa, a yi a bige-bige, a fitar da mama da baya, a yi rawa-rawa kuma ana neman albarka. Sannan wani abin kafin a yi auren an ma gama cashewa a waje. Abin da ke kawo tsananin zargi, duk matar da kafin a yi aure wani ya taɓa kika yadda, to babu amana tsakaninku.
saboda ya san yadda ba matarsa ba ce ke kai miki hannu ya taba ki baki tura hannunsa ba, ya san ko da kin yi aure wani ya taba hannunki ba za ki ture ba. Su da aka shi yasa zargi ne yanzu yake damun waɗannan matasan namu. Wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube ta Algaita Dub Studio TV. Tsaye kenan.